Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin mu duba mu gani. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan Rajab. Hijira annabi rahama tsira da aminci Allah su karanta tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Disamban shekara 2025 da ke shirin shudewa. Injina ta musamman zuwa ga tsohin firaministoci da suka saka hannu akan mashahuriyar buɗaɗɗiyar wasiƙar nan da aka aike ma shugabanni na duniya, kamo da sakataren majalisar ɗinkin duniya, shugabar ƙungiyar tarayyar turai, shugaban ƙungiyar gamayyar ƙasashen afirka da kuma babban kwamishina na ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin afirka sai da yawo akan su saka baki a diplomasiyance, a shari'ance, domin a kawo ƙarshen garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da ake yin wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Firaministocin da suka saka hannu sun haɗa da Uhumudu Muhammadu, Firaministan Bazoum; Pascal Afi Ingesan, tsohon Firaministan ƙasar Avarkwas; Musa Faki Muhammad, tsohon Firaministan ƙasar Chadi, tsohon shugaban kwamitin ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka, Union Africaine. Akwai Cellou Diallo, tsohon Firaministan Guinea. Akwai Martin Zigile, tsohon Firaministan ƙasar Central Africa. Akwai Saleh Kebzabo, tsohon Firaministan Chadi. Akwai Bernard Cazeneuve, tsohon Firaministan ƙasar Faransa, da kuma ministan ƙasa, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Masa'udu Hasumi. Zajircewar da talakawa a sassa daban-daban na ƙasarmu wajen saka hannu a cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, abin da ke tabbatar da cewa miliyoyin jama'a ne ma'abuta ta harkin demokaradiyya gami da doka da oda. Kowa yana fatan Allah ya kawo musu ƙarshen wannan mulki irin na kama karya, domin babu gaskiya a cikin shi. Jama'a fa, na gaya muku so ɗai, na gaya muku so biyu, yanzu ma kuma za ni ƙara gaya muku. Ku yi ƙoƙari ku harka daga dogon barcin da kuke nan kuna yi. Da yawa daga cikinku da zuciya biyu suke biyar cani, illa dai iyaka suna kwaɗan mukami ne su. Da ku 'yan kasuwa masu jiran ta faɗo daga sama a haha domin a ba ku kwangila, da kuma sauran 'yan siyasa masu kalkil. To in bu ku yi anniya gaba ɗaya baki ɗin ku sai kashin ku ya bushe, saboda cani ya lashe takobin cewa shi ba za shi hallaka shi kaɗai ba, sai ya biya da ku. Kun ga wagga sabuwar ordonance da cani ya fido, wacce ana iya mata sunan ta banjam duk abin da yadda ku shi ƙone, wacce a cikin ta cani ya ce da dukiya da mai ita duk mallakar shi ne. Saboda a duk lokacin da cani ya ji ya matsu da kai da dukiyarka, gidanka ko motarka, cani ya iya amshe ku gaba ɗaya baki ɗayanku da sunan ceton ƙasa. Ko baka taɓa ganin bindiga ba, cani ya ga damar ya tura ka filin daga. Shine zancen da ke nan kumshe cikin wagga sabuwar ordonance. Alhali waɗanda ya kamata su aiwatar da wannan aiki sun komo cikin birrika sun kwanta. Idan sun je misiyon ƙasan Masar can Egypt, sai ka gane su suna sayan ƙananan kaya zuwa ga 'yan matansu, tararraka da rij a leɓo, sannan kuma suna raban $100. To in ba ku sani ba ku sani, Ramsas Dai na Nijar ya ce duk irin azabar da za ya ɗanɗana muku, ba ku da 'yancin ku ɗaga murya, sannan kuma ba ku da bakin magana, ballantana cikin WhatsApp ko Facebook. Talaka ɗan na gode ya shiga uku har so uku, domin da canin gida da canin daji sun sha aradu sai sun kai shi. Babu gaskiya da shari'a cikin ƙasar mu ta Nijar, ballantana su murƙushe shi cani. Saboda haka ta rage gare ku, ko ku tashi tsaye-tsayen daka tamkar mutum guda ku kore cani, ko kuma da ɗaiɗai duk sai ya kai ku ya baro, saboda cani ba ya jin kira, ya riga ya shi ya zare, ya hirgice, ya susuce, saboda yana tsoron wagga sabuwar kudeta. Domin tsawon watanni 30 cani ya yi tiki-tiki, ba gaba ba baya, bai san inda za ya dafawa ba, amma yana nan yana ta kurjin musa. Alhali biri ya yi zufa, gashi ne ya hana a gane.
A wani labari na daban, a iya cewa bakin tuka-tuka bakin tuk ta haru ta ƙare, an yi mai zane guda ɗaya sata, cika baki, bugun gaba gami da bumbun karin da cani ya yi ta yana ƙarawa ya kai gabas ya dawo yamma, yana kwatanta ma mutane cewa ai shi yana da ƙarfin mulki, ya amshe sinadarin uranium, ya kore kamfanin Orano Mining, ya nijeriyantar da kamfanin Somayir. Yanzu uranium inda suka ga dama za su kai shi, kuma wanda suka ga dama za su sai dama. Amma sai aka ji rige-rige sakwab. Uranium yana nan jimge tsakiyar garin Yamai, sai abin da Allah ya yi. Babban ma abin da ke ɗaukar hankali a game da wannan lamari shine ajewar da aka yi ma wannan sinadari, wanda an tabbatar da cewa ajiyar shi tsakar gari hatsari ne. To yanzu dai abin da ya kamata ƙungiyoyin kwararen kula irin na gaske da gaske da na kare haƙƙin ɗan adam, to ya kamata ku hito ku yi taron manema labarai, ku wayar da kanuwan al'umma game da kasancewar wannan sinadari na ƙarfen uranium tsakar garin Yamai an jibge. Wace illa za ya iya kawowa zuwa ga rayuwar bil'adama, abinda ake kira da suna radiation. Kasancewar maganar fita da shi sai baba ta gani, ton dubu yana nan jibge. Ta mahawar bakan da cani ya yi a aiwatar da juyin mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin, abin ya kwaɗa ruwa. Farkin Lome na ƙasar Togo shi ma ba bata ba labari. Ta jirgin ruwan ƙasar Rashan da ya kamata ya yi dakon wannan sinadari na ƙarfin uranium ranar 25 ga watan Disamban nan da ta gabata, ya fice daga gaɓar ruwar ƙasar Togo ya koma zuwa ƙasar su ta Rasha. To ina mahita zuwa gare ka ya kai cani? Mai da uranium kin za kai wurin da ka ɗauko shi, ko kuma a'a gina rame za kai tsakiyar garin Yamai ka binne shi sai lokacin da ka samu dama aka aiwatar da juyin mulki cikin wata ƙasa makwabciya da ke da gaɓar ruwa? Ko kuma a'a ƙaryar da ake nan ana yi ma mutane cewa ai yanzu talibi za a bi da shi, ko kuma abin gaza kai da ake ce ma kwaɗan da ya ƙarhinka mai dashi wasa. Don da mun ji a cikin maganganunka kana kwaɗi kana ƙarawa cewa in suka yi ladabi za ku daidaitawa da su, cikin bidiyo sai an yi ɗaya. Ko ka lallaɓe su ku shirya, ko kuma ka mai da uranium kin wurin da ka ɗauko shi. Duk da farfagandan da ka yi kana bugun gaba kana ta bumbunkarin cewa ai kamfanin Somayir yana aiki, sai ta tabbata magana banza da wuhi ce, ko ɗan garam ɗaɗai ba a fidda ba. Ranar Lahadi 21 ga watan Disamban nan da ta gabata, wurin nan da ake kira da suna Agadam, a daidai wata cibiyar fitar da shi man fetur da ake kira da suna Jauro, ƙungiyar tawayen MPLG ta fitar da sanarwa inda ta ɗauki alhakin kai wani mummunan hari a wannan yanki, wanda ya sanadiyar lalacewar bututun mai da ake kira da suna Papalin, sannan kuma suka tarwatsar da ita wannan cibiya da ke fitar da shi man fetur. Idan har ba a ɗauki matakin gyara wannan barna, to ba abin mamaki ba ne a tsunduma cikin ƙarancin man fetur. Har ila yau ita wannan ƙungiyar tawayen Musa Kwanin ta ikirarin cewa za ta ci gaba da kai makamantan waɗannan hare-hare da ma waɗanda suka fi su. Dole cila sai a maido da tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Ranar Laraba 24 ga watan Disamban nan da ta gabata, a wani gari kusan ɗan Katsari cikin jihar Doso, ƙungiyar ta'adda ta Eta Islamic ta yi ikirarin cewa ita ke da alhakin kawo wani harin da ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar wani miji da mata mabiya addinin Kirista, harin da suka kawo a wajen wata majami'a ko kuma Iglis kusan ɗan Katsari. Ranar 17 ga watan Disamban da ta gabata, ƙungiyar ta'adda ta Eta Islamic ta aiwatar da wani mummunan harin ta'addanci sakamakon wani artaban da aka yi tsakaninsu da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a wani gari da ake kira da suna Gobai a cikin ƙaramar hukumar Jinju. Harin da ya sanadiyar sarwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu 13. A cikin ita wannan sanarwa da ƙungiyar ta'adda ta Eta Islamic ta fitar cikin wata jaridar ta da ake kira da suna Alnaba,
ta wallako hotunan gawayen jami'an tsaro FDS kinmu abin babu kyan gani sam duk da cewa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka mutu a filin daga makami a hannunsu sun mutu cikin iyauci da mutunci domin kare martabar wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar. Amma abin da ke ban takaici a game da wannan lamari shine kasa fitar da sanarwa da wannan jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya ta yi domin a karrama su sannan kuma a mutunta su. Sai kuma wata sanarwa ita ma mai kama da renin wayo da ƙungiyar ta'adda ta jinin ta fitar a wannan mako sakamakon abin da ta kira karya hakkin ɗan adam da ta zargi wasu daga cikin jami'an tsaro FDS cikin ƙasar mu ta Nijar suna aiwatarwa zuwa ga talakawa a cikin jihar Talabiri ta hanyar yin halbi bisa kan mai uwa da wabi da jirage marasa matuƙa da ake kira da suna drone a cikin kasuwanni ko kuma wasu wuraren taruwar jama'a. Wannan sanarwa da ƙungiyar jinin ta hiddo a iya cewa ɓadda idan 'yan kallo ne, domin haka ƙungiyar mu jawo ta taɓa yi a wani lokaci domin a nisanta talakawa da jami'an tsaro FDS mu masu albarka ta hanyar sa ƙiyayya tsakaninsu da wannan. Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka